me yasa Sheikh Abdullahi mai Kano ya ce in kana tare da ni dai shigar da kai aljanna ko baka sallah? Me yasa? Ƙarya ne, wallahi ƙarya yake yi, bai samu wannan ba. Ko manzon Allah bai taba ce ni zai shigar da kai aljanna ko baka sallah ba, ƙarya yake yi. In kuma akwai hadisin a kawo da manzon Allah ya taba cewa zai shigar da wani ko baya sallah, kawo don mu gane abin da ka faɗa. Kai ko da ma manzon Allah ma ya faɗa kamanta shi da wannan ma, ai manzon Allah ana masa wayi, shi ana masa wayi ne wannan? Kai shi sahabi ne ma, contemporary namu ne fa, a zamani ɗaya muka yi da shi, contemporary namu ne. To shi ne mai to wallahi shigarwa aljanna da shigarwa wuta da ceto hakkin Allah ne. Duk wanda kaga yayi haka izini ya samu. Kai tashin kiyama ya fi karfin tunanin dan adam ma. A tare tun mutum na farko zuwa na ƙarshe biliyoyi nawa suka wuce su taru a fili ɗaya. Kai ka san inda mutumin ma yake, kai ka san inda ma yake, kai ka san ma inda yake, kai ma ka san ma inda yake. Maƙaryata yau ko Bauchi ta taru, ko Kano ta taru, ko Lagos ta taru, ko Najeriya ta taru, ko Ghana, ko Afirka, ko Europe, ko Amerika, ko Asia suka taru a fili ɗaya, rana ɗaya, lokaci guda, sa'a guda, kai ka san da ka samu ubanka ma? Me Allah ya ce? Me Allah ya ce? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni. Allah ce in tashin kiyama ta zo, kowa damuwan gabansa ta ishe shi, bai tuna kowa. Kai manzo Allah ya ce akwai wurare kaman guda 3 ko 4 wallahi baka tuna kowa sai ka tsallaka. Sai ka tsallaka. Kaga wajen suradi wallahi ko ubanka ba za ka tuna shi ba. Ba tuna malami ka sai kaga ka tsallaka. Kaga wajen awon aiki, kaga wajen awon aiki, mizani wallahi baka tuna kowa. Wajen raba takaddu wallahi ba za ka tuna kowa ba. Wallahi ba za ka tuna kowa ba. Kawai nafsi nafsi nafsi. Ranar ne ba ake zuwa wajen annabi Adam ya ce ba zai iya ba, Nuhu ya ce ba zai iya ba, Isa ya ce ba zai iya ba, Musa bai ce ba zai iya ba, kowa ya ce ba zai iya ba. Manzo Allah ne zai zo ya faɗi ta sujjada sannan Allah ce daga kanka. Manzo Allah ce a ranar ne ma za a gaya min irin abin da zan faɗa ma tukunna abin ce ni yanzu ban sani ba ma, saboda girman wannan ranar. Sai ranar za a ce masa faɗi kaza a baka, a bashi satan amsa. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi yan dariƙa kun cuci mutane, kun yaudare su, kun ki gaya musu gaskiya, kun halakar da su. Suna kyautan abin da ba su da shi, babu aya, babu hadisi, tatsuniyoyin banza, kun halakar da mutane. An zo an yi magana kuna ta zage-zage. A'udhu billahi. Wallahi kaga da yan dariƙunan suke fushi akan shehunansu kamar yadda na faɗa, wallahi ba sa akan Allah. Amma zu dubi Umar radiyallahu anhu, wallahi ta kai ma Umar in aka yi wani wargi nan zai zara takobi kawai shi dai sare kai, sai manzo Allah ya hana shi. Wallahi in ba dan manzo Allah yana hana Umar ba da Umar ya dauki kan mutane da yawa. Akwai wata rana da aka zo ana yi wa manzo Allah irin physical question, tambaya ta ta'annati, silly question. Wannan yazo tambayi manzo Allah ina babana yake, yau me naci, har aka bata manzo Allah yana cewa ku tambaye ni dai ransa ya baci. Umar kawai sai yake ce wallahi duk wanda ya sake manzo Allah wannan galatsi wallahi dan dauke kansa yayi kan mutane takobi. Manzo Allah ce da kuka zauna. Shi fa Umar fa in ka ga yayi fushi an taɓa manzon Allah ne, amma yau waɗannan an taɓa shugunan su ne suke haukacewa kuma shugunan su yi magana da ya saba ma Qur'ani, ya saba ma hadisi, wadun mu ja baki mu shiru saboda za ku yi mana kasafi, saboda ku mana sharri, saboda za ku ce mu shegu ne, sai mu shiru. Wallahi muka shiru sai Allah ya tambaye mu, kuma Allah sai Allah ya saukar mana da musiba. Gara ma wannan karamar musiba ta zagin mu daure ta tafi. Wallahi mu daure ma wannan musiba ta cin mutuncin yafi. Wallahi azaban Allah ba mai iya daukanta. Kuma kamun Allah ya kama ka wallahi baka kubucewa. Wallahi. Ka ce wa mutum ko bai sallah kai din nan ka bashi aljanna. Wani rudi ne, wani yaudara ne. Manzo Allah bai ce al-ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salatu wa man tarakaha faqad kafara. Manzo Allah ce bambancin mu da musulmi da kafiri
sallah wanda bai sallah kafiri ne, kafiri kuma bai shiga aljanna. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Allah ya ce duk abin da suka yi kafirai da a watsar da shi ne, Allah ba ma da ya kalle shi ba, wuta za su tafi. Amma yau ka ci kai ka ce da ka bashi aljanna, kai ka ce da ka bashi aljanna. Wani ba kare ta Qur'ani bane, ko ba kare ta Qur'ani bane? Sallan nan fa ita ce aka dauki manzon Allah daga Makka da daddare aka kai shi Baitul Maqdis, yayi Isra'i, ya sake yin Iraji, ya je sama da mala'ika Jibrilu. Duk inda suka kwankwasa a yi tambaya wane ne, ya ce Muhammadu ne. Da kai da waye, mala'ika ne. Da kai da waye, da Muhammadu manzo. An aiko shi ne, an aiko a bude haka fa da aka je sama ta can. Ya dinga kaiwa da kawo tsakanin wajen Musa da Allah. Sallan nan aka rage ta, har aka kawo kafirai wasu ma suka karyata. Kuma yau akan ta ne wani baya yin ta ma da ka shigar da shi aljanna. Wadda farko bayan tauhidi a lahira abin da fara hisabi sallah ma tukunna. Bayan tauhidi sallah ka in ta tsira komai yana tsammanin ai maka gafara. To amma yace ko baka sallah da ka bashi, ji Abdullahi mai Kano. Kuma kan wannan ne in kace abin da ya faɗa ƙarya ne, a samu sai in iska zo suna zagin ka, ko ba su bane? Sun makance sun kurmace saboda bid'a ta makantar da su, ta kurmantar da su. An ɓata musu aqida da ƙarya. Wallahi lokaci yayi, ku gudu ku koma wurin Allah, fa firru ila Allah. Wallahi ku koma wurin Allah, koma wurin Allah. Al-istijabatu lid-du'a, al-istijabatu lid-du'a. Ba mai amsa addu'a sai Allah, ba wanda ake roƙonsa